ya kai so shi da ban har yanzu ban aure ba. Da wannan da Allah kasa da wai nan ne gidan? A da dai kawai mu samu yaro. Nan gidan ne ba amma dai nan ne mu dawo daga nan. Ka gane? Oke nan ne gidan. Kai anya abokina nan ne wannan gidan. Ni kai da ni ke da bujura ko kai ka kyale ta kawai ni nan ta nuna mu. To ni kuma na ce maka nan ne. Zan cutar da kai ne? A kake min irin wannan shine gidan siyarin yadda kake ne. Ummi kawai mutane ba su da mutunci. Wannan yare ana gaya mata magana ba ta ji da yake ita ga yadda ta kawai wannan renin wayan. Yayin mu kira ina ne? To wallahi dama ina so zan gaya miki. Yawan nan da kike na fita zuwa siyo kayan abincin nan daga yau ma ni an ma rufe. In na fita ni zan dinga suwa saboda ana gaya mun cewa kina kula maza a waje kina kula kowa da kowa na gine to daga yau na rufe kada ki ƙara fita nan da nan na ƙara jin an cikin wannan wallahi tallahi ni da ke ne in na fara ƙwallo da ke ina bol da ke a cikin gidan nan ba na zan cutar da kai ne ina gaya maka nan ne gidan siyarin yadda kamar kwatance wai kai kana wani abun nan kakkai mata magana in ta zo na san halinka da zanci ni fa ka san ba farin jiri ga nan ba an mun sauka ya kai su shi da ban aure ba ban shinshi na ba ni da mashinshi donan kana ji sai gidan nan ka kira mun ummi nan gidan ba ummi nan da akwai kajan uwarka kafi ni sani kai oh my god gaddama tsiya dan akuya sun cika kiyo yaran nan dalla shiga kira mana aka wuce ba shege ya ji kaman buri yana kusa da wasa da kai ne na fara haka ji wasu assalamu alaikum wa alaikum salam wa ana kira ummi a waje ni ummu su suke kiranta wani sune a waje mutum biyu to abinda nake so da kai zan baka naira 20 ka je ka gaya musu cewar ta ce su shi billahi lazi yau a cikin gidan nan yau in na kama mutum in na fara abin nan a cikin ha sai dai ta fito ka kai gidansu da kai ya ce amma ko ba kuwa a ciki a ba kowa a ciki kai kana ji Ba kowa. waje kawai in mun je ka nuna mun ɗakin ka gane sai ka juyo ka nuna min ɗakin da yaran nan ka gan su kaman biri amma akwai waya waje Allah yau baya mana kake irin wannan abin ne gidan ku kai da za a nuna ma wai kai gidansu da kan ma yanzu kawai dai malam kawai ka salamu alaikum ya ce ku shiga na daki ne na ne ɗaki kai gidansu da kan naka ma ka zage kai ba kana da matsala ba bari in shiga in ganta kawai ka shiga ka ganta kai a ba fa kwace ma kai ita ka zan yi san ba ka san irin wahalar da nayi to yi gaba ja gaba bari kawai shiga na ne ɗaki nan ne daki ha wai ina yaron da aka aiko ne wai ba nan bane gidan da yace ko koya ne to ai na ga ba budurwar ta to za Ai shi aure munafukai za ku sha mamaki. eh a zai da sha ma ai rako shi ne a wai wannan mu shiga ciki ni fa ban gane bane ba fa wannan sai da yawwa wa kuka zo ni ma eh wa kuka zo ni ma eh wa kuka zo ni ma wallahi ga wanda da cewa ya rako wa kuka zo ni ma tambayar da kake wannan ummi ya ce da ummi wallahi saurayi ya ce da rako shi saurayin ummi ne ummi matattawa matattawa ina san mata aure ce Allah ya matattawa wallahi ban sai billahi lazi yau dan girman Allah sai kun gane aya in na san zuwa tune ba aya bace dan Allah aya haku dan Allah matattawa dama an gaya mu kuna zuwa ranka ya dade dama an gaya mu ranka ya dade yanzu dama an gaya mu dama an gaya mu ka kwantar me nan kwantar mata aure mata yanzu nan aka ce mun an mun rasu aina wane kun ta